manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen ya goma da ita yace ya kirge mu yanzu kuma kai kana kwari nace kwaramiya dai kuma kai yanzu kana kwari ba ka da waya nace to ya zan yi to yanzu zamu dora ka akan hanya to yanzu zuciya wallahi wannan zuciya sai ta dan musa ce duk yan wasan Hausa nan suna gani nake ta hauka ba su dauko ni ba yanzu kuma da suka ga alyamai da ni mutum sannan su ma suke kira na nace wallahi ba za da ba wai rarara yana neman ka nace ko ba rarara ba in ma ka mai ne yake neman to haka zuciya dan musa dai dan musa ba yi da mugunta Allah ya gani kuma zuciyarsa manzon Allah ya ce a cikin dan adam abu ɗayan ya gyaru komai ya gyaru zuciya ce zuciya dan Musa ce mai kyau magana ɗaya ga alƙawari dan Musa ya goya mutane amma mutanen da ya goya wasu sun ci amana amma za su ga ƙarshen su shi ne lillahi domin sai ka ci amana amana za ta ci yawa kuma manzon zuciya ne kuma sannan bayan haka mutum za ka yi masa hanyar har abada yanzu ka garzali Obasanjo naka kaga abokina ne akwai tunda Allah ya sa garzali shigo tafiyar ka yanzu ya bakwarin mu amma yanzu kai ma fa an fara kuka da kai yanzu ka kullun da sai ka zo kofar shago na kwarai ku a yano na baka buhu da waya amma yanzu ran nan ina ma magana kana wai ka kwashe wai ya kwashe yanzu baya mun magana wai wannan al'atuwar dan yi ma zuwa zuciya kwankwasa ce ina ta hauka yazo ya dauke ni yace ya girge ba ku daina haukan nan suna baka 50 100 gara ka zo a bude ma YouTube ni ba san me yake ba nake wallahi na ta abinci ne ya riga idan ya girgi ba abinci bane yuti wallahi ba san me yuti ba ya sai mun waya ka ganta billahi la ilaha illa ali ya sai mun wannan ba sani ba ba dan yin kewa da ba a ganta ban taba yin waya ba wallahi ali ya sai mun wannan ali ya sai mun wannan ka ganta ya ko min da ita yace ya girgi ba yanzu kamar kai kana kwari nace kwaramiya dai kuma kai yanzu kana kwari ba ka da waya nace to ya zan yi to yanzu za mu dora ka akan hanya to yanzu zuciya wallahi wannan zuciyarsa irin ta dan musa ce duk yan wasan Hausa nan suna gani nake ta hauka ba su dauko ni ba yanzu kuma da suka ga alyamai da ni mutum sannan su ma suke kira na nace wallahi ba za da ba wai rarara yana neman ka nace ko ba rarara ba in ma ka mai ne yake neman to haka zuciya dan musa take dan musa ba yi da mugunta Allah ya gani kuma zuciyarsa manzon Allah ya ce a jikin dan adam abu ɗayan ya gyaru komai ya gyaru zuciya ce zuciya dan Musa ce mai kyau magana ɗaya ga alƙawari dan Musa ya goya mutane amma mutanen da ya goya wasu sun ci amana amma za su ga ƙarshen su shi ne lillahi domin sai ka ci amana amana za ta ci yawwa kuma manzon Allah ya ce mutum ko ya kai ka ci uwan leda gaba ba a ciniki a kantin kwari kenan a mai gida ce a kwari don ya dai an faɗa rauni ya kawai dan wani abu su mu amma yanzu maganar da ake wallahi wallahi koyo ma na rasu ni dai gan dan Musa Allah wallahi an Allah da ina da za a rantsar da abba kuma bi izinin ka gane ko ranar da aka rantsar da abba na rantse da Allah abincin gidana ma yana fito da gida raba Allah wallahi in ban musu Allah da duk wannan noman da ne na rantse da Allah yana raba da yadda mutum wannan muradi aka rika raba mana martina muranda a banza haka in za a rantsar da abu wallahi haka za a rika rabar da martina wanda bai taba yin martina yanzu ka gani na martina wallahi ya asibiti aka rubuta mu da gona da martina ya likita ne ya rubuto mun yace ka ya guda uku da kar da 11 a wannan mulkin mai gida likita ya ce kai da ita duk kuna bukatar ruwa likita ya ce ita za ta ya leda uku nace ko kai kuma ba nace ni kuma ba yace ai kai ka ci uwan leda